tashi Halima tashi me kike yi wurin zamana? Ya haƙuri yanzu zani tashi littafi zani ba ƙawata. Me ya sanya kuke surutu kullum idan malam bai shigo ba? Ga nan ma yana zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam malam muna maraba. To sannan ku sannu na gode. Yaya hanya malam ina kwana? Lafiya lau kalau na kwana. Alhamdulillah ya rahamukallah ya gafurlahu lana wa lakum. To ku zauna kowa ya saurara, yanzu za mu ci gaba karatun mu, to amma zan yi tambaya a cikin darasi na baya. Malam ne za ka tambaya? A'a ni za a tambaya. Malam ko a darasi na farko baka yo tambaya a mata ba. Yanzu ke za ni tambaya tashi. Tuna tashi. Ki karanto mana hadisi wanda annabi ya ce a ranar tashin kiyama, farkon hisabi gabawa sallah ce za a bincika farko. Za mu ga Ki karanto muna sauraro. ƙalar Rasulillahi Sallallahu alaihi wa sallam. awwal ma malam awwal ma Ci gaba ina jinki. awwal ma yas'alu. Ci gaba kin kusa. Gaskiya malam nan na kakare. Aikin yi kokari zauna, wa zai tuna mata? Malam ni dan Allah. Malam ni zan tuna mata. Malam ni zan karanto hadisin. Tuna mata to Jamila ke. Awwal ma yas'alu awwal ibada assalam. Jamilin jiddan a takabir. Allahu Akbar. Ba hadisi ɗaya muka karanta ba a ranar in kuntuna, yanzu wa zai tuna mana ɗaya hadisin cikin maza nan a tambaye ni, bari dadi Messi ya kawo. Awwalu ma yuhasibu bihi al-abdu yawmal qiyamati as-salam. At-takbir. Allahu Akbar. To Allah ya mako albarka har ma da ɗalibai na gida. Amin. To za mu ci gaba darasin wakan sallah, magana za mu yi akan kurakuran nan na yau da kullum. Akwai wasu kurakurai wanda musulmai kullum a sallah muke yawan yi, muna ta maimaita su. Wasu a tsarki, wasu alwala, wasu a sallah. Amma sai mu fara da tsarki, kurakuran da muke a tsugunni. Malam sarki da shi zaka fara. Ya zama dole mu fara da tsarki. In ba tsarki babu alwala, idan ba alwala baka da sallah. A gaskiya tsarki shine farko. Wasu suna shiga kewaye ba tare da neman tsari ba. Azzakiri inda dukulal kala'i wa kuruji minhu. Malam ka fasara. Ma'ana addu'ar da annabi ya ce mu yi idan za mu shiga bayan gida, ko mun gama za mu fita. Mafi yawa cikin musulmi sai su manta ta ba su karanta ta, wasu ma ba su iya gaba ɗaya ba. To malam yaya ake addu'ar shiga kewaye karanta ta? Kana rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. iza arada an yada kulal kala'a qala Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'ir. To wannan ita ce addu'ar da annabi yake karanta ta idan zai shiga makewayi. A wani hadisin annabi ya ce, an suturi ma bainal jinni wa aurati bani adam.
iza da kalar kala'a ayyakula bismillah. Bismillah ta zamo katanga idan za mu shiga makewaye tsakanin mu da shaidanu. Kwarai ta zamo katanga idan muka zo shiga kewaye to bakinmu ya karanta ta. In mun gama mun fito to malam wata addu'a za mu karanta. Idan mun gama mun fito kewaye to sai mu ce gufranaka. Wannan